Jamhuriyar Musulunci ta mika wa ƙasar mamaya saƙo kuma ta ƙara mika a ƙasar Amerikan saƙo, inda ta fito ta tabbatar da cewa Falasinawa wani jan layi ne a tattare da mu, mun yadda ku kama mu ku kashe mu duk ba wani abu bane. Suka ce amma wa'annan raunanan mutanen da kuka bi shekara 2 ko 3 kuna cin zarafinsu, to fa yanzu lokacin da za mu dakatar da ku ne yayi. Inda suka fito suka ce muna da labarin cewa duk irin azabar da kuke wa fursunoninmu da kuma irin yadda kuke ɗauko su kuna kashe su kuna wulakantar da su kuna taka su, saboda kun ji dukan da muke yi muku, kun ji irin kashe-kashen da muke kun ga irin kashe-kashen da muke muku, kun ga irin ɓannar da muke muku, ba ku samu dama kun rama a kanmu ba, irin mugun nufin da kuke yi a kanmu, to ba ku samu dama a kan namu ba, mu muna yi muku, yanzu kuma maitanku da tsanarku ya koma kan fursunawa. Inda suka ce kar ku manta muna da sojojin Amerikan sama da kusan 1000 a hannunmu, wanda muka kama da hannunmu, wanda mu fito mun nuna duniya cewa suna hannunmu ba, amma ku tabbatar da cewa akwai fursunoninku a tattare da mu, kuma akwai sojin Amerikan a wajenmu. Sannan muna da 'yan leƙen asirinku da kuma mutanen da muka yi garkuwa da su da sojojinku lokacin da ake tsakiyar yaƙi a Gaza, wanda a yanzu haka suna hannunmu. Sannan kuma muna da 'yan ƙasarku, ina tunanin cewa sun fi ƙarfin 700 ko kuma 1000, wanda tun farkon wancan faɗan wanda muka kama su, wanda muka sa dakarun mai nasara na Labanan suka kama su suka yi garkuwa da su, wanda a yanzu babu wanda ya san inda suke, inda jamhuriyar musulunci ta ce akwai su a hannunmu fa, kwannan kuma ga sojojinku a hannunmu, sannan kuma ga sojojinku wanda muka kama a Iraki su ma suna hannunmu, wanda idan muka yi kiyasin iya adadin mutanen da suke gurinmu naku suna da yawan gaske. Kuma sannan muna tura muku cewa duk mutum ɗaya da kuka kashe a Bafalistine ɗaya da kuka kashe, to ku tabbatar da cewa tamkar sai mun kashe Yahudawa guda 20 ne ko 30. Sakon da jamhuriyar musulunci ta tura musu kenan. Hakan ya biyo baya ne yanda cikin tsakanin jiya da yau sun ji duka iya duka, yanzu ga baki daya suna so dai su tabo yanda abin da zai bata wa musulmi rai, kuma abin da zai bata wa jamhuriyar musulunci rai, wanda zai sa kuma duniya ta tsane su, ta ƙara tsanar su. Dama an ƙara tsanar su, to ba yanzu haka suna nan suna ciro fursunoni, suna musu azaba da shokin, suna musu azaba da wuta, suna daure su taka su, suna yi musu tsirara in mata ne ana sa mata. Akwai dai azabobi kala-kala, wallahi ba zan iya sa muku bidiyon ba saboda idan sa za ku yi kuka. Sannan kuma sun fara kai hari 1, 2, 3 a cikin Gaza kenan, wanda a yanzu suna nan suna dai wulakantar da fursunonin Falasina wanda suke hannunsu, suna azabtar da su, kuma suna ɗauka a waya suna nuna wa duniya, wato dan ƙasar Iran ta ji haushi ko kuma dan ta ɗauki mataki. Kuma ta ce yanzu ne ma ta fara ɗaukan mataki a kansu, shi yasa za ku ga hare-haren jiya da na shekaran jiya ya bambanta da na kullun. Sannan kuma wannan abin da suka yi kasi tunanin cewa wai zai sa jamhuriyar musulunci ta ji haushi ko kuma ta rage ko kuma ta yi wani ba'a, inda ta fito tabbatar musu da cewa akwai mutanensu, kuma ta ɗauki bidiyon mutanensu da aka kama sama da shekara 2 ma ta nuna musu, banda sojojin da aka kama, banda wanda aka yi garkuwa da su a ruwa, banda wanda aka kama da hannu, duk an riga an nuna duniya. Inda suka ce idan kuka ci gaba da ɗaukan fursunoni kuna musu irin wannan azabar da kuke yi yanzu, to mu ma fa za mu fara ɗauko wa'annan sojojin da wa'annan mutanen naku da muka kama, za mu fara yi musu irin azabar da kuke wa Falasinawa. To a yanzu dai haka lamari yana neman taɓewa, ko kuma ce ya taɓe, in har ba su gargada ba kuma ba su daina ba fa, za ku ga yadda za a dinga turo sojojin Amerikan, za ku ga yadda za a dinga turo 'yan leƙen asirin ƙasar mamaya, ana musu irin azabar da suke wa fursunoni. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ina masu cewa wai faɗan da Iran take yi tana yin faɗa don kanta ne, ko kuma tana yin faɗa ba don wannan ne, wai ba don Falasinawa ba. To wannan kaɗai ya nuna cewa ga baki ɗaya ginshiƙin faɗan da komai akan Falasinawa ne, kuma rayuwa ce